Salmata, Salmata, wayo Salmata, ina santa. Kallo ɗaya na mata, na faɗa komarta, sannan ziyararta. Sai na yi mata, na je ni gidansu, sannadin dai mamansu, ni da yayansu yayi mana jagora. Ranar Asabar ne, da ni da kanwata haka ne, sun sauke mu da farin ciki tsaf a fuskar su. Mu biyar ne da ɗakin, mu biyu ne bakin, muna tafiyan madakin can. Sai ga Salma shiganta ɗakin ya haska, idanunta suna kasa, hankali na sai kwanta ya koma gun Salma. Ta ta dago kanta, ina so in kalle ta, aiko ta dago kanta na rasha angon Salma. Sai na koma yin magana, amma a cikin raina ga uwan yayaye na za ta basu tarbiyya. Muna ta hira da yarinya, fuskar ta da alkunya, daga nisan ba jayayya, kai ni dai Salma dai babu kamar ta, wallahi sai kun ganta. Alasakawa mamanta, alasakawa babanta. Ya zan yi ne inganta, tunani na ziyarta ta, kuka nake na ganinta, so nake yin aure ta. Ni ko da mafarkinta, in yi hankali na ya kwanta, sa ta tilas na jirata, wai mene mafita ta. Salma ita ce magana ta, Salma ta zama abinci na, Salma ita ce tunani na. Sai na ji na san aure da amin aure, san ba doguwa ba ce, madaidaiciyar nan ita ce. Yar fara ba ta bilicin, ta iya ɗaukan diresin, hancin ta kuwa dogo ne, idanun da duka manya ne, muryar ta ko ƙarshe ne, tafiyar ta wane dawisu, tabbas ta wata fi su, maganar ta a cikin ilimi. Salma Life Story akwai ta binta.